Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da sashen Hausa na Update Global Company. Yau insha Allahu cikin ikon Allah za mu yi dan takaitacce ko ince cikakken bayani akan yadda ake verification na phone number da email a Fi Network. Alhaji halin tsakani da Allah wannan ba shine kategori inda ya kamata mu tattauna a channel ɗinmu ba. So ba duba da yanayin da mutane suka shiga, ga mutane sun yi yawa da suke mana DM messages akan ya su verification na phone number da na email ɗinsu a Fi Network. So shi yasa muka ga ya kamata mu yi wannan bidiyo as a giveaway, mu koya wa kowa inda zai yi da kanshi shi ma ya samu ya koya wani. Wannan shine makasudi da yin wannan bidiyo. So yau ma dai kamar kullum Update Global Company su ne suka ɗauki nauyin kamuku wannan rubutu zan ce ko kuma wannan content akan yadda za ka yi verification na Fi Network email da phone number. To verification na phone number a Fi Network, kamar yadda ka sani ne duk wanda zai bude Fi Network akwai option guda biyu, iza ya bude da lambar waya ko kuma ya bude da Facebook. So amma gaskiya wanda ya fi shahara shine budewa da lambar waya, shine 99% of pioneers suke amfani da shi, wance 99.9.1% suke amfani da shi. So da farko dai in kana so ka yi verifying na phone number ɗinka a Fi Network, abin da kake bukata na farko shine za ka tanadi active data connection, ina nufin internet mai karfi kenan wacce za ka yi amfani da ita domin yin verification ɗin naka. Saboda sometimes ana samun matsala, mutum ya tura message yana jiran verification result a samu interruption a internet ɗin shi, hakan zai sa ya asaran kuɗin shi har sai ya ƙara biyan wani kuɗin sannan ya ƙara shiga ya retry na wannan verification ɗin. So da Allah da farko ka tabbatar kana da internet connection mai ƙarfi, na farko kenan internet connection. So na biyu dama already sun da Fi Network bike su mai yawa, to bayan ka tanadi yanar gizo mai ƙarfi, so a bayan gaba tun da Fi Network application muke so mai verifying na phone number, to dama zai kasance kana da Fi Network ɗinka cikin wayanka, wanda kuma at least ka yi kwana 3 zuwa 4 ka da fara mining. Za ka shiga cikin home na Fi Network application wanda ake mining nake nufi, wannan kenan. Idan ka shiga cikin wannan application din za ka taba sidebar. Na ce sidebar ana nufin gefe na wannan application din. Kana tabawa gefe a cikin sidebar za ka ga abubuwa a jere kamar haka. Na ɗaya akwai home, akwai mainnet, akwai Fi utilities, akwai Fi, akwai anything, akwai roles, akwai chat, akwai Fi node, akwai fact, akwai white paper, akwai code team, sai na ƙarshen su shine profile. So sun da mu verify na phone number muka zo yi a nan gurin, za mu choosing din na ƙarshe wato profile. So muna shiga profile, bayan mun shiga cikin profile za mu ga jerin abubuwa kamar haka. Cikin profile za mu ga list na abubuwa da ɓangarori da dama kamar haka, kamar yadda kuke gani a cikin hoton nan. To sai mu shiga cikin phone number, cikin verifying tab. A cikin verifying tab za mu ga phone number verification. So sai mu taɓa, muna taɓa cikin phone number verification zai nuna maka receiving verification code. To kai sun da daga Nigeria kake ba daga Canada kake ko America ba, ba za ka iya receiving in codes kamar yadda ake normal verifying na duk wani applications ba da za a turo verification code ka saka. A'a, tunda kana outside wa'annan ƙasashe guda biyu sai ka zaɓi option na biyu, shine send code. Shi wannan send code shine wanda za ka tura musu wasu code guda 4 da za su baka zuwa ɗaya daga cikin lambobinsu da za su bayar. A cikin lambobin za akwai number Australia, akwai America, lambobin ƙasashe da yawa ne dai. So amma I recommended you ka yi amfani da lambar su ta Australia. Saboda me? Saboda na yi verifying ɗin accounts da yawa da ita kuma ba sa ba da wata matsala daga ka tura daga verification. So da ka zaɓi lambar Australia sai ka danna start button, ka ɗan jira na 10 seconds kaɗan, amma fa
ka tabbatar kana da kuɗi a layinka wanda ka yi registration na Fine Network da shi. Idan ka danna start button da automatically zai kai ka inda zaka tura wani text message. So ka tabbatar wannan text message din ka tura shi da phone number ɗinka wacce ka yi register na Fine Network ɗinka da ita. Kana danna send din nan to zai tafi waiting for verification result. Daga sakon ka ya hitting din su, dama abu ne na bot ba mutane bane ba. Daga sakon ka ya hitting din inbox din su, automatic verification zai nuna ma your phone number is verified successful. Zai nuna ma number ka ta yi verified, kamar haka kenan yadda kuke gani a cikin wannan hoto. To wannan shine yadda ake yin verification na farko kenan. Akwai tsari na biyu, misali ka yi wancan verification din amma ka samu matsala bai ba, so ka bi wannan process din na biyu da zan bayar wanda ake kira shi da manual verification. Shi dai manual verification ana tura sako ne zuwa ɗaya daga cikin verified numbers na Fine Network. Bayan ka tura wannan sakon sai ka shiga I have sent the text a ƙasa. So wajen da aka verification, idan kai ƙasa za ka an samu manual verification, sai ka shiga cikin manual verification kamar haka kenan. Kana shiga cikin manual verification za ka ga tsarin lambobinsu Australia, America, lambobi kala-kala na ƙasashe da yawa. Sai ka zaɓi lambar da kake so ka tura musu verification messages. Kana shiga za su nuna codes ɗin da za ka tura. So abin da za ka yi guda biyu a nan gurin shine ka fara kwafo lambar da suka ce ma ita za ka tura wannan code ɗin. Idan ka kwafo ta sai ka shiga kaman za ka tura mata text message, sai ka koma ka kwafo wannan token ɗin lambobi kai guda 4 da suka baka wanda za ka yi verification ɗin da su, sai ka kwafo su sai ka ɗora, sai ka tura. Kana tura sai ka tsaya jira. Da saƙonka ya je sai ka dawo baya. Kana dawo baya sai ka taɓa I have sent the text. A gani? I have sent the text. Kana so ka sanar musu da cewa ka riga ka tura musu text ɗin. So kana taɓa I have sent the text zai ce ma waiting for verification result. Za ka ɗan jira na 'yan mintuna kaɗan. So mintunan nan suna cika za ka an sama your phone number has been verified successful ba tare da wata matsala ba. So wannan shi ne da ake verification na phone number Fine Network. Kamar yadda na gaya muku, tsarika ne guda biyu. Akwai normal verification, akwai manual verification. Manual verification shine wanda za ka je ka fara ɗauko numbers ɗin nan su ka tura musu token ɗin da suka baka guda 4, sai ka danna I have sent the text ka jira. Kana jira zai verify ɗinka. Shi kuma normal verification shine ya kashe wajen verification. Kana shiga ka tabbatar kana da kuɗi a layin ka da kai register file aƙalla naira 80. Idan ka tabbatar ka da wannan kuɗi, ko sai ka shiga start verification. Kana shiga start verification din nawa ka tura text message, ko sai ka danna send. Kana danna send ka tura text din yana hitting din inbox din su, verification din ga zai successful. Amma sai ka duba ka tabbatar kana da wannan kuɗi, kuma ka tabbatar number da ka register Fine Network da ita ce ka tura wannan text din. Idan ba haka ba, ba za su identify su gano wane tura text din ba, kuma me yasa ya tura text din. Wannan shine abu na biyu. Shine email verification. Email verification hanyoyi guda biyu ake email verification a Fine Network. Hanya ta farko ita ce Fine Network za su tura maka saƙon cewa ka je ka yi verification da email ɗinka, wanda da zarar sun baka wannan saƙo za ka shiga cikin saƙon ne. Shi saƙon zai sada ka da file browser ɗinka. Daga nan zai nuna ma inda za ka sa email ɗinka. Kana sa email ɗinka ko sai ka yi minimizing ka fito ka shiga cikin Gmail account ɗinka. Kana shiga Gmail account ɗin naka za ka Fine Network sun tuma da verification message, sai ka taɓa link ɗin da suka baka a cikin wannan message. Kana taɓawa insha Allahu Gmail ɗin zai verify. Amma idan ba su tura maka ba, ka duba cikin spam folder ɗinka da duk wasu foldojin ka ko junk folder ɗinka na cikin Gmail yakan iya makalewa a cikin wannan folder. Yau so hanya ta biyu kuma da ake yin verify na Gmail ita ce za ka buɗe file browser ɗinka, sai ka rubuta wannan link ɗin da kuke gani a cikin wannan bidiyo. So kana taɓa wannan link ɗin kana sakawa insha Allah zai kai ka saka email ɗinka. Daga nan sai ka je ka yi verification na email ɗinka. Wannan shi ne cikakken bayani da ake yin verification na phone number da email. Akwai manual, akwai automatic wanda Fine Network suke turawa. So jama'a, idan muka ƙarshen wannan bidiyo na ga muku bayani akan yadda verification na phone number da email a Fine Network. To wanda ya samu wannan bidiyo to daure ya yaɗa wa 'yan wani kwan arziki, sannan ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. As we already mun gaya muku cewa ba wannan shine kategori inda zamu tattauna a wannan channel din ba. So kawai ya zama dole ne saboda duba da abubuwan da suke faruwa da matsalolin da mutane suke samu akan Fine Network.
nake so mu taimaka a kai. Amma channel ɗin nan base za ta yi magana ne akan digital marketing da money earning online. Kar ku bari a baku labari, ku danna mana subscribe, kawai ku jira lokaci. Da zarar mun gama shiryawa, mu kamfani ta ba da dama a fara sakin videos, za ku ji videos sun hitin ɗinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, wannan kenan. Ni naku ɗan Bahaushen Abu ne Global Company. Huta lafiya.